Kadeit Talk TV. Kudanna subscribe sannan kudanna karrawa domin sani da zaran mun dora sabbin shirye-shiryen mu. Ban san baka da mutunci ba sai yau. Ba mu da mutunci. Mara mutunci banza shasha. Shasha shude. Wallahi shasha shude. Dan nauya ka da wannan tayin mun. Da yake kai dan mara mutunci ne. Baka you are in fun. Ba zuba tarabin nan nake ba. Illa da kai mun ne nake zo. Nami. Ba sani ba. Illa me na maka. Ba sani ba. Aikin ku kuwa an dauke ni. Yo an dauke mu aiki shi kenan. Sai ka rinka zagaya kana mara mutunci. Nami. Na sai ka ji na kai yariya ka za ka kawo labo na ne ka kai da kaje kawo da reta ka kwaye mata samiru ba na kwahi banza ah ni ma na ni banza to wallahi to wallahi I am not wild I am not kai I am birkita ja ayon har kida ka ji ni ma this one is no meant is yeah it's mental yawa this one na wutan man you are ma ka simple man educated man it's terrible yeah you are lazy You are bakinka is over. Yes, it's over. Yo, what this one na bakina computer be this. Yo, what this one is na ilmi. Wallahi. Who? Yes. Who? Na bakina computer. You are stupid. Aha. Now she. Now too stupid. Gabra, now she. Now she come. Yes. Now. You are sentimental. This one na. You are sentimental. This one. I said you are sentimental. Aha. You are sentimental. No. I quit. I, not sentimental, it don't die. It die. Uh-huh. It die. Uh-huh. I am Tamama. Come on, lahi kabiya. Billahi lahi, I am Bojan Ubangiji. Yes. Me ma ay na Bojan Ubangiji. Me? Yes, this one na Bojan Ubangiji. Any time na salla. He say na ay. Kuma don't ba. Wallahi don't, I will call my gida. I will thinking akanka. Yo, wani ma. Allah kai mu am nafsan ruho din da aka yi a garin ku ai kai ma a rushen kake eh a rushen nake wallahi a rushen kake rushen nake ni na san inda zan farke ni ma na san inda mai wallahi Allah ya nemi ma wallahi alqur'ani he ne ma ba kare kai ka fara ganin komai ba wallahi ka gani kai ma wallahi kai ma na gani ba dai ya bi ma ba komai ni na san inda zan farke da heken da alqur'ani ai wallahi zuwa zan yin zuga tan ce zabo zan ci yau kuma wallahi ka kawo zabo sai gida wallahi give you certificate daga na hata tantara ba ba hegen da zai karbar banu a gurin ka thank you no problem no problem kuma wallahi na diga ta wannan ka zo miki baiki da bozan ci nake ka zo miki baiki ah ko kana biya ko ga sai ka za ya lo ya debe